abin da nake gaya miki kenan in kin ji in takamar ki wani iya yi wata kissa wata kisisina wata kinida to duk abin da zaki da ka baya ne sadaka da karuwa dan an riga ki biyayya ba ta biye da wannan mutumin inda biyayya tana sawa mutumin nan ya nutsu ni kaina da bai auro ni ba dan sawun da na gaba aka ce ta kashe na ba yake takawa ni kaina da nazo na samu matarsa ta ne masa biyayya ni ma sai na bi sawunta amma duk da haka a banza wai talaka ya girma sarki kin gane na yanzu nan wannan mutumin idan ya zo komai zai iya yi na rashin mutunci akan mu a cikin gidan nan yunwa in za ta kashe ki kin ga wancan dan zakon kin gashi kin ga wannan dan zakon ramamme mai wuya kamar na gashi iya wa kin gashi ma karaso to wallahi ga miki kika taba wannan dan zakon a kansa komai zai iya faruwa da ke a cikin gidan nan zai iya nada miki duka wanda motsi ma numfashi ma ke ruwa ma sai an tauna miki dan haka kawai ni ina ganin ki nuna masa in shi tsohon zamani ne ke kuma ki nuna masa ke ma yar zamani ce ki tsaya ku yi keke da keke ku cashe zabiya da mai molo kawai shine mafi to ni dai gaskiya yaya ba zan iya ba in ma ya ci amana ta shi dan kansa amma ni ba wata aure iyayena suka turo ni dan haka ni ba zan bijirewa mijina ba zaman aure na zo ba za ki fahimta ba akwai matsala ne yanzu ke kamar ke kalle ki fa yanda aka wanke ki ai kin wuce ma wannan mutum ai a garin nan ma babu mijinki sai dai buni wurin masu mota an banda abu yanzu ke duk wanda ya zo ya ganki da wannan tsohon ai an san cewa da abin da ya kawo ki ce za a yi bandaro kika yi ko kuma wani abun kunya kika dirka aka rasa yanda za a yi da ki aka dauka aka ba wannan kaka naki mu kama nan da kika gama zaman kaddara muke da gani har yayin neman hanyar fita muke yi dan bamu ga abun gani ba dan tsako gaban gara har ka babu gama babu alwajudu kullum ana da gankwalo
'ya'ya ne kawai yanzu suka rike mu a cikin gidan nan, amma a yanzu haka idan mun samu hanya tafiya rani dan haka ki yi kokari ki cin mutuncin sa, ki yaga shi, ki fatattaka shi, ki daidaita shi. In ya so in ya sallame ki ma sai ki je ki samu yaro daidai ke dan taras kawai ki abin ki asiri a rufe. Amma fentin ki ai ba kalan nan gidan bane. Allah ya kiyaye ni da na dauka wa iyayena alƙawari don haka ba zan iya bishi. Kin ga tunda ke ba mai jin shawara ba ce, kin gani tafiya ta. Ki je ki ci gaba da to ki je ki ƙara samu. A'a ba fa zan ƙarasa ba. Tunda ke na fahimci kokolwar ki ba ta ja, kanki babu onga. Ana nuna miki annabi kina rufe ido? Ki yi abin da zaki nemo wa kanki tsira, kin ki? To wallahi barin gaya miki. Duk ran da mai gidan ya kama ki kima miki duka. Ya miki balaraban ido, kusa tsiyaye miki da ido. Kar ki doso inda nake, idan kika zo ni ma sai na ƙara tisa gawa. Kin ji na gaya miki mara. Yanzu shikenan ba za ki ƙara samun ba? Ba zan ƙara samu. In ya zo ya ƙara sa miki. Ne gaskiya ba zan bijire wa iyayena. Malam ikon Allah. Ƙuruciya. Ka zama dai mai ƙuruciya dangin hauka. Zaka je ka karye hannu akan neman suna. To, do Allah do annabi na kira ku ne. Ni zaman ku a ɗakunan kuma na. Da can bangaren da nan bangaren mu duk ɗaya ne, duk namu ne. Ba kuma wanda ya isa mana dokar wani wuri a cikin. A'a ba ɗaya bane. Nan ita kaɗai ce, can kuma ku biyu ne. In na zo kowace zan je ɗakin ta. Ku bari dai dai. Ba dai na fara ƙoƙarin ɗagawa ba. Ku tsaya ku gani. Jangaba sunan wani gari. Ai kai haka Allah ya zuba ka. Ai kanan naɗa kama alkaki sai dai kai ta zama haka ka haƙura ka jira lokaci. Saratu. Mai gida. Oh. Kai min ruwa ban ɗaki. Sunu. babban magana. Kaga ka daina haka. Shi ne da sannu. Ba mun sani bata gamu ba, mijinki ne na kasashe shi zaki wa sannu alguma ƙwaro ba kai. Kake ji wani munafuka. Ni ban ce ku zo ba, kowace ce zaman ta a ɗakin ta. Zan zo ɗakin ku ɗaya bayan ɗaya. Mai gida. Na ga To, Iya? ba za su tafi. Ni ba na son sa ido ko ma in sun tafi na kira ki kai. Kin ga. Zo mu. To a da ruka shi ko a bata igiya wannan ta za ta iya ɗiban wannan abu babban abu. Kina bata bakin ki. Ma ji ma gani wa an kunna tsohuwa da rai. An ma dai. Ma ji ma gani. Ba da ya ce mu tafi ba. Ma ji ma Na ce gani. ku tafi. Kuma ba za mu aiko kowa a zo a dauke ka ba. An kuma ka karasa yan kaji da agwagi da zabi. Dama zaman sa kuke yi. Zaman su muke. A zaman sa kuke yi. Kuma ba wacce za a yanka ta. Hayaki da na kogo, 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 hayaki da na Saratu. kogo. Saratu. Shi tuwon girma na ma fa namun mushe ba. Na? Ha ba sai ka ce wani ɗan yayi ban zaman ki ba komai ba ran huta. In duhu yayi na rarrafa. Mun kai makura a gidan nan, idan ba za a gyara ba to gaskiya za mu ta daban. Ya saboda Allah a ce umma a gidan nan aka haife mu, ubanmu ne mai dukiya, amma an bai da mu kamar bayan bare. Haba da Allah. To gaskiya lokaci yayi. Ya dace baba ya nuna mana cewa shi ya haife mu. In kuma ba shi ya haife mu ba, to shi kenan mu gangara zuwa kotu. Domin a kotu akwai wani sashi a cikin constitution da ya kuto da yara hakkinsa hannun iyayensu. Subhanallah. To za mu je kotu su tabbatar mana da shi ya haife mu ko ba shi ne haife mu ba. Shi ya haife ku. Gani kuma na gaya maka subhanallah. Wannan tunani da kai tunani ne irin ta dabbobi ba na mutum ba. A ce a ganka ɗa da uba, ɗa ya kai uba koti akan abin duniya na me? Kar ka ƙara faɗan wannan ka je ka nemi aiki, shi ma ai nema ya samu, kuma ku je ku nema ku samu. Ga aiki barkate, ga dako, wankau, noma ne, kai ma sai ka samu. Ina kuma inda take na yi mulmul kamar ɗan doki na goge na fara wannan kuma a ce in je in zage in hau aiki ƙarfi ba zai yiwu ba. Don mu dai mu je kotun yadda yaya suke zuwa su kai iyayensu su maka su a kotu.
su fito da imanci da hake su kai nomuwa mu ne kai afir ka sake ambato kotu zan daga maka nono ka sake ambato kotu zaka kai ubanka kotu zan daga maka nono ba da ni ba karki daga mun nono ne karki daga mun afir kadin kuma ji karki daga mun nono koran amma malam kana ban mamaki wannan aƙidan da ka ɗauka gaskiya ba daidai ba ne ka ringa koran 'ya'yanka ka ce su bar maka gida don ka yi aure ka wulaƙanta 'ya'yanka ka tuna fa ko ba daɗe ko ba jima 'ya'yan nan su ne naka kuma su za su yi maka komai ko ka mutu yau su za su kai ka kuma su za su yi maka wanka su yi maka sutura ka manta dai da yadda ka same su ko to ma ban da abinsa ta ya fi gaban wasa ka ce ka kori yaran nan daga cikin gidan nan su suke ta dale-dale da kai majinan nika su yi maka wanka su yi maka wanki su yi maka aikin gona duk inda abin da kake so ka juya yaran nan amma yau dare daya saboda kayo mata ka kore su babu cinka babu shanka babu wurin kwana ina kake so su je me kake so su yi wato su je kasuwa su kwana ba zai yiwu ba sun zama marasa gata mun gama mun gama to albishirinku kuna ji na albishirinku wannan yara na riga na kore su daga cikin gidan nan kuma har abada ba zan da su gidan nan ba kuma ba wanda zai rarrashe ni ko ya bani haƙuri ko ya ja hankali na in da su cikin gidan nan dalilin da yasa ba zai yi na auro falleliyar yarinya ba yar shekara 14 zuwa 15 su dinga zirga-zirga a cikin gidan nan suna safa da marwa suna shige ta tana shige su ba zai yiwu ba ba su ba gidan nan na kore su sun yi karfin da za su je su nemi na kansu ni ma nan da kika ganni ba ubana ne nema min kuɗi ba nema kuɗi na nai na tara dukiya shi yasa na san mutuncin kuɗi na san darajar kuɗi nake girmama kuɗi nake daraja kuɗi domin ina tattalin kuɗi ina alkinta kuɗi kuma na ɗauki kuɗi tsaraici kamar yadda ba zan wasa da tsaraici na ba zan yi wasa da kuɗi ba wallahi ka ce mu ma wata rana sai ka kore mu a'a yau lokaci ne ai da ya zo zai bayyana dama wannan ai sai dai mu ma mu nemi takalma mutum da an fara kore yaya to da ana sakin mata ba a sakin da wannan magana da tushe izo in ka kore su kai ne ka tijara kanka kai duniya za ta zaga dama ni a takaice bara ma in yi fito muku yau a mutum in ma za ku sani in za ku gane har kullum kuɗi sun fi ƴaƴana ni kuɗi sun fi ƴaƴana kuma kuɗi sun fi matana subhanallahi yawa kuma duk mai son kuɗi ya tafi kasuwa a can kuɗi suke yawa to kin fahimta kenan amma maganar a zo a sa na a gaba a ce in ba da kuɗi ko kuma in zo in fifita ƴaƴana akan kuɗi na ba na haka to ni kwa za mu zuba ni da ku magani na fuskanci bawan Allah na bai da lafiya da akwai matsala akwai gamu fahimta ne ba yayi gamu ba gane bane akwai matsala ganewa ne ba mai gobe akwai gamu amma akwai matsala amma kuma dole kalle shi da kyau ai dole yi nutsu amma dai ka san nayin ka ni ka gani nan wallahi ban ganin ina yi ina sako akan wannan magana ni da kai ko sai dai in karshen zaman ne yazo za mu tafi da kai gidan mai gari to mai gari ma na je kuɗi zai kai ni me zan bashi me zai kai ni gidansa ai ƙarya ne ka san dai kwadayayyu amma mai garin mu ba kwadayayye bane amma ka san inda kwadayayyun suke ka san su can kake zuwa wurin su wallahi in aka bashi karba zai yi ai hannun nasa gashi kamar ganyen rogo ma kun sa rai da kuɗi to ku gaya musu su nemi kuɗi kuma su nemi gurin kwana wannan gida ya fi karfin su ba nasa bane ban mutu ballanta na a raba gado to abinci fa abinci ma su je can su nema ai sun yi karfin da za su nema ni tun kafin na kai haka tun kafin na kai kamar su wallahi nake neman kuɗi kwana nake a kududdufi ina nutsu ni ubana ba mai kilago ba tsaya malam baka da lafiya hayaki fide na koko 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 duwange ma dama hayaki fide na koko hayaki fide na koko hayaki fide na koko hayaki fide Allah ka yanke min wannan wahala Allah ka yanke wannan wahala malam dan Amina ya bani mota. Ayyo Allah lafiya ta ma tuƙin tsaye nake.
dan Amina saban mota. Fita na gogo hayaki, fita na gogo hayaki, fita na gogo hayaki, fita na gogo tuwon nema nama sun mulika. Aha, kai. Allahu akbar. Ya. Yaya. Mati? Na'am. Alhaji Mudi. Alhaji Mudi na wannan kaina. Ko me kai ga farkon shi zaka karshen sa? Dole wannan a zauna take. In dai da yawa ne. Ai babu ya Allah. Yau ga ta a basu ku. Alhamdulillah babban dalilin da yasa na ce bara in yi tattaki in zo. Saboda har ga Allah ba ni da amini aboki a wannan karkara sama da kai. To. Tun ina kwance kake ta zirga ba dare ba rana ba ruwa ba sanyi. To ashe ka gane. Saboda haka yasa na ce to bara dan in tabbatar maka wancan maganin da ka ban dan kai man hanya. Yawwa. Kai ne sila. Allah ne warkan ni kuma kai ne sila. Kai ka kamun wannan dabara ga abin da za a yi ga abin da za a yi ne ta jin zafi ina kashe kuɗaɗe. Amma gashi sai zama min alheri. To mun gode Allah. Kuma Allah so yadda. Na'am. Zan yi maka alheri zan maka kyautar da tun da nake a rayuwata ta duniya ban taba irin ta ba. Tun da nake daga kan ƴan uwana mata na abokanan arziki ban taɓe wani irin wannan kyautar ba. To ai ƙara da ka canza zan baka fan 50 fan 100 ma zan baka. In Allah ya sa na yi alƙawari zan baka fan 100 sokotin sa duk taka ce saboda irin kokari da gudunmawa da ka Allah kai da Allah kai mun ka mana shiru. Har yanzu dai bata sake zane ba. Me aka yi naira 200 kana wani ka bada shi sukuto 200 ni haba mati ka turo wani ni bayar saboda kai Mudi mare na kaɗan ɓarawo ne. Banda ba da kankani fa an mashi abu kokari wanda kuma ba da kankani ya kokari domin tsiran gora ya fi babban dutse. Har da lahiyar da aka nema mashi duk da wannan da aure Allah kaɗai ya san abin da za a samu amma duka da a haka dai mutum yake. Ba komai na gode ji kaiwa na gode. Kai hakuri waccan maganar da muka yi da kai tana nan wannan keken ma daraja annabi da alkur'ani na kusan daina hawansa. Kuma na yi alkawari zan ɗauke ka na kai ka wurin almustafa dan aminan Allah ya so yadda za mu je ka tsina da kai. To ni kullum sai ka ce za ka je za ni da kai ka zuwa da ni. Daga wannan karan shine na ƙarshe. In ban je da kai baka fita daga shirgi na. Zan ci Allah isa. Na yadda. To shikenan. Na yadda zan kai ka. To na gode. Madalla. Fadarin ka kari. Ba na so ni dai ran da ka kai ni wurin shi gan shi. Ba ruwan. To ka karɓi fadarin man nayi ai ya fi rashin yi. Ba ka ciya ta tsarki da kunu ta ce ai ya fi ba ai ba. Ta ƙara kwaɗi. Ta yi kwaribi. Sunanta kwaribi. A danna. Dan da nuna mika. Ka ji matsalar kuma. Ai to ai na kashin shanu. Sun mulika kamar wata, sun mulika kamar wata, sun mulika kamar wata, sun mulika kamar wata. Kai ba da tsana shanu. Bismillah, a'udhu billahi. Me haka? Yaya? Na'am. To zo ki fiya ni figa. To, wai uwar miji ta zama zakara ta ho. Menene? A'a zo kuma ki gane wa idan. Me zan gani? A ruwa na ma za ki dauka da shi la. Kin ga fukara. Yaya? Wannan yarinya fa ni fa ciki ne fa da ita nake ganin. Anya, ciki? To ba ga zahiri ba ta zo tana amai? Kai. Jiya ma da daddare ina jin ta wajen su fitar ta uku tana wannan amai. Daga zuwa? Ke, karki sa in faɗa ba daidai ba. Ciki? To da ciki dai, ai ke ma to yaya akai? Saboda Allah, ya tsufa fa. To ni ma ai shi na gani. Kai. Tsohon ya riga ta kurkushe ina zai iya ciki. Ina? Kuma yaya akwai wani abu da nake yake min yawo a kwakwalwa. To an yarinyar nan ba da walakin ba kuwa inda na ga dama sun dauka sun ba wannan takwarkwashashen tsohon nace ba wani abu ne anya ko da cikin ta zo. To ni ma tunani na dai kenan. A'a ke ta ga gidan arziki ko? An zo a raba gado da 'ya'yanmu da ita. To kwantar da hankalin ga raguna kaji agwagi to wallahi in ya mutu mu biyu za a raba da sai dai ba ci ba sha sai ƴaƴanmu su za su ci gado da mu ci daɗi
mu rama wahalan da muka yi. A kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum. To. Ni sai na bi duk hanyar da zan bi. Kun to bakin zaren. Zan bi. Ma munafurci ne ba za ta zo ta don a raba gado da ita. Saboda Allah. A shiga waya an ga gidan arziki. Kaji ma kadai sun isa a cikin gida sai ba ci ba ta da kullun raga ba ai yana faduwa yau mun ji dadi. Allah kargiwa mu sharbi nama. Dan haka gaskiya ba zai yi ba dole ka bayar wannan kara. Tunda dama ba zai yi iyayenmu sun sai da akuya ta koma tana gogan musu danga ba. Sun yi to ai mun dauka cewa halinka ne haka. Amma tunda har Allah ya kawo da kake bautawa idan me gani. Wallahi mu ma mun daina haku. To a gaskiya fa ni ba wanda zai takura min ya ce zai shiga rayuwata. Abina a hankali. Lokaci ne lokacin ke ma da kika shigo gidan nan wani sharafi ne baki Ni ba abin da aka mun banda wuya ba abin da na ci a gidan nan. Na ji muryar kawata wai ganga. Albishirinka. Orangoro. Tun jiya nake ta amai shine naji asibiti aka ce ina da juna biyu. Alhamdulillah ba sha Allah. Na haifan mun dan zamani. Ƙarya ƙasa wai dan duba ya ga mutuwa sai yaya. Zo ki ji da abin boye ya bayyana. Lafiya. Me haka? Magana a nike. Me haka? Ta tabbata satar hajiya a maka. Abin da na gaya miki yau gashi nan. Wai wannan uwar kini da tana yi tana haka kashe wai na yarinyar kanta. Wai yanzu ta zo wai tana gaya masa wai. Yaushe ta zo balle ta yi ciki. Matata amarya tana da juna biyu dole in farin ciki da haifan min dan zamani. To ƴaƴan namu ƴaƴan ina ne? To masu wahalallu da suka dinga azabtar da ni. ƴaƴan da suke so in mace su gaje ni. To ma ina abin gani dan tsako a gaban gara. Dan cikin da aka zo da shi dan an haife shi ƙarya ne ma ba za a raba mana gado da yaya ba. A wane wata manuniya ce ku tabbatar lafiyayye ne. Yaushe rabon duniya da ranaye. Oho. Kwarai ko ta zo da gara. Yaya. Bai yi Allah kina yin wannan farin sai in ji na fita daga hayyaci. Amma ka juya ka kalli kyakkyawa irin wannan na'am. Dama yayi gaskiya tana bakin ciki da ni tunda aka kawo ni gidan nan take. Ya hakuri ba ki ga zubin shanu ne da su ba ya hakuri. A'a mu je daki idan rashe. Tashi mu je daki lokaci da su. Mu je daki idan rashe. Mu tafi mai gida mu na'am ko. Ina sanar na faɗi. Ba wani kana sane. Ba wani shauki ne kuma ko na faɗi da cikin aiki ne. Allah ya inuwa rere. Amin. Yanzu magana da muke to ta farkon fa yaya aka yi? Wani ne yaya? Kin ga abin da za a yi? Duk abin da suka yi mu sa ido kwana nawa ne? Kai. Do Allah do annabi ku je kan ku za yarinyar nan ta yi bari tunda Allah ya ba ta juna biyu. Do Allah ku je kar ku sa yan nan ta yi bari. Allah ya ba ta juna biyu kuna bakin ciki za a haifan min dan zamani. Kar ku sa ta yi bari. To. Amma dai ka yi ta mai zuba da mutum ne gida. Salamu alaikum. Yawa, amarya. Ina ke ji wallahi. Yi wallahi. To ka je kewayen kuma. Waye ne? A ni ce. Waye ne? Ni Kai. Ba ka da hankali ne? Za ka shigo min gida kai tsaye? Haka ake kuma ka san yarinyar na tsohon ciki ne da ita. Ku dinga shigo mu haka sai ka kun ja ta haifi mai zubin ku. Ha? Dan Allah dan annaba shi dan an yi amarya sai kuma a hana mu a yanke kullu da kanci da mu. Na yanke. Can dai kai bangaren ku. Nan bangaren amarya ne ban yadda kowa ya shigo min gurin nan ba. Kuma na kafa dokan nan ba tun yanzu ba. Amma kun kiji. Kuma ba ma kamar ka. Haka za ka shigo min gida ganda kai. Ai ni na shigowa lafiya lau. Amma shi Habu ba shi ne in ta shigowa sai shigo gantsar gandar yake shigo har cikin ɗaki. Haɗiye! Gandar to kai ma je ka. Haba mala, kai haƙuri mana kamar ba ɗanka ba? Mai ɗaki shi ya san inda yake mai yayyo. Haba ma da sai ka ce ba. A'a, ya haka ne fita waje. Can ɓangaren ku na tsofaffi. Ke ba ki da kwakwalwa ba ki da tunani. Ba na san irin wannan abin. In ina rikici da ƴaƴana ki dinga tsira idanu. Ba ɗaga miki kafa za su yi ba kina ganin su haka.
ƙato irin wannan ya shigo kai tsaye yadda kike din nan. To ai ba na jin daɗi ne sai su tsane ne su ba wani su tsane ki ba wani. Ba ga mashayar sai koma. Na dace ban muke rawar gada ba. To ko za ka hayaki da na kogo, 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 hayaki da na kogo. Da na samu damar yin rawan ne ko na samu damar tafiya da na aure ki fa. kai shiru ka sai mana ai ke ce lafiyayya na yi ciki. Malam ba abin da za a dafa ne yau. To me za a yi? Ya kike so a yi? Ga agwagwa nan ga nan. Ni in dau agwagwa haka ko in yanka ba haihuwa aka yi ba biki ake ba sallah karama ce ta zo ba sallah ba maulidi ba in yanka agwagwa a gidan nan saboda almubazzaranci wallahi ba zan iya ba. Za ki ja jini na ya hau. Ba za ka iya ba. Kai ya ko kowace wace a gidan nan kuturu da ya sha giya ya daji soja. Rago zan sa. Kin ga an yanko wani abu a cikin gidan nan to ke tabbata Saratu ta Saratu lafiya Me to ya ba na kuna ce magana me ya faru menene Tangira ne yake ciyo da Allah. Do Allah dan jika mata kanwa. Kanwa? Ke niki danna na gurgusa ta kai na zaki na gudan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salatu naki ladan da wa yarinya. To menene? Bakin shi yake bace sannu Saratu. Me yake damun ki ne? Ya kamata a nemi mota a kai yarinyar nan asibiti. Asibiti? A jika mata kanwa do Allah do annabi za ta murmure. Za ta farfado. Kin ga kishiyarki ita ce kishiyarki. Do Allah ku taimaka mata. Ku taimaka mu. Da an gaya miki mutuwar helarta ake yi ba? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wa sallama. Salatu naki ladan nawa yarinya. Ma za ki tashi ki tashi. In mutuwa zaki kin san dai mai gida ko kafin din naira 5 ba zai iya sai miki ba. Laulayin ciki ne a nemo kanwa. A nemo kanwa. Kin ga A nemo kanwa. Amma wajen wulakanci ta zo tana ta murmusa Kanwa? kaina. Ba za a kai ta asibiti ba? Ta fa cika. A yayyafa mata ruwa. Dakata. A yayyafa mata ruwa. Bari. A yayyafa ruwa. A yayyafa ruwa. An ce maku jikin yarinya ta yayi la'asar kuma ba. Hakuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam babu. Wayo Allah ya samalmalai yarinya wayo ya samalmalai yarinya da ta sa na murmure aurenta. Wayo Allah na wayo Allah na. Yaya ba wani abu ne ya sani kuka ba. A ce yarinya nan duk faɗin duniya ta rasa inda za ta faɗi ta mutu sai da ta zo kaina don tana nema da wani mugun abu wayo. Kishiyarki amaryarki kamar yadda kike amaryata. Shi ne ta zo Wayo Allah na. La ilaha Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To ina za ka je ba za ka daga yarinyan ba? Wa idza matal audu wa idza matal audu. Baran je gaggai wa jama'a sai a zo a yi mata wanka. Yanzu zuwa kafa da ka tafi ka bar min gida? Ciwon ya mace na ya mace ne zuwa zan nemo shi rubutu. A yanzu haka za ka bar min gida? Zan kira mai karatu ne sai ta zo ta duba ta. Inda dujiya Salamu alaikum. wasa zalla hayaki bida na gogo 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 duwan jema na ma
na yi ne ya ƙarin haƙurin mu kuma Allah ya ji kan Saratu Allah ya gafarta mata Allah ya sa mai ceton miji ce amin. Hajiya ba wani abu ne ya kani ba, yau aka yi 7 na zo ne don a sauke nauyi domin shi kuskure ne kuma haramun ne ka ci kayan magada. Wani gado? Yarinyar nan dai mahaifinta Alhaji Tanimu mai kanwa da ya rasu ya bar gonaki, kuma akwai gonarsa a gangaren mai kifi ta kai kilomita 2. Akwai wannan gidan da kuke ciki, akwai injin niƙa, akwai kuma filayensa da wasu daga cikin gidajen, ko ba gaskiya ba a kwarin kuka. Sai aka yayin. Saboda aka nazo yanzu da a rubuta su a takarda a ware min na gadan. Ni gado na zo in karba domin nauyi za a sauke mu. Da abin da ka lissafa ban san su ba. Ai abin da ya kaka kenan? Ai kai yanzu ba ma alhinin mutuwar ta ce akan ka ba. Kwana 7 da rasuwarta amma ka ce zo ka fara magana gado? Ni ina bakin cikin rabuwa da yata kai kuma a'a ta gado. Haƙƙina ne. To ban san da su ba. Me da me take shi ba ta da komai. To ai sauke muke nauyi za a yi. Kai kifi na ganin ka mai jar koma. Mati duk wata duniyanci da wani iya shege da wani karan gadafe da wani wayo na fi kashi kallon ka nake kawai. Oho dama dan haka auriyar domin a ci gado wayan a ci ko to ta Allah ba taka ba. Ba zan bada ba karfi ya rike ai ta ce ni na haife ta. Dan zaki ansa kira wallahi kotu zan je kotu za ta karban mu in kina ganin na tsofa ba zan iya karba ba to wallahi kotu za ta karban mu alƙali zai karban mu. Kai kotu ba ka kira. Wallahi duk wani kira ba irin wanda ban ansa ba har yanzu ma na am. Ki ga san maci. Na'am. Ki ga san maci. Ki ga san maci. Tunda aka haifa na ki san macin da kai. Wallahi sai kin fito min da gadon matata ba zan iya haife miki ba. In ga kuɗi in bazu in ga dukiya in bata in ga kadara in bata. Ina da haƙƙi gadon matata wallahi sai kin bani. Shashashan wofi. Yatta kwaya ɗaya. Ba ni da miji ga yatta mutu ba ni da kowa ba wanda zan gani in ji daɗi a rayuwa a kyale ni da wannan bakin cikin mana amma ka zo ka fara min magana gado la ilaha illallah wannan kwatsohon na jadu kwatsohon banza wannan matun wallahi tallahi idan na san haka ne da ba auren nan ba har nake yaban shi ne mai addu'a farkon shigowar shi ba ni da gata sai Allah yanzu a duniyar nan ayo Allah na La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Na shiga uku na lalace. Kai wannan mafarki kai ba zai yiwu ba wallahi ba zai yiwu ba. Ina au dama da biyu aka yi auren? O dama wayan a ci ne aka auri yattawa? Wallahi ba zai. Allah ya fi ku, Allah ya fi ku makiya, Allah ya fi ku makiya. Yawwa Allah ya nuna min a mafarki yanzu. Allah ya nuna a mafarki na gani. To ba zai yi ba sako min yar za a yi. Wallahi ko ani ko a shi zuwa zan yi. Wallahi ai ni na haifi yar. Ai ba wani haifa min yar ba. Ikon Allah to ga ƙoshi. Ga kwanan yunwa kai mai son banza ga motar kwaɗayi. Kai in dai ka ƙi ji Ba ka ki gani ba. Dattijan Ehe. Hodijan barka da zuwa amanar lulaye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Hajjaju. Na'am. An da zuwa. Yawwa Yau ba san mana A'a. mu da ciki mana. Ba zama ne ka ni bai sanni ka ji. Mati. Na zo ne ka saki yata. Allah Ubangiji zai bata wani mijin insha Allah. Me zafi haka? Ba rami me ka zancen rami? Haba hajiya. Gaba na ya faɗi kin sa jiki na sanyi wa an jefi kaza da gishiri. Me ya faru? Kai mafarki nayi kuma mafarkin nan zai iya zama gaskiya. Zai iya zama gaskiya saboda haka ni kawai na fahimci ba dan Allah ka auri yan nan tawa ba. Ka aure ta ne domin wani abu daban. Saboda ka sauwake mata. Ai mafarki ba gaskiya bane. Mafarki ba gaskiya bane. Ki hakuri. Ki
yi haƙuri. Umma me zafi haka? Me zafi? Ba zan iya sakin ta ba. Wato kina ji ko? Mafarki na yi wai kin mutu ya zo har gida yana rubutowa cewa in rubuta kadarorin da kika mallaka wanda babanki mutu ibar mana gado da gonaki da dutsen guga injin nika da gida da gonaki da fila da na tashi daga farkin nan na ce to wannan da biyu ya aure ki saboda haka ki je ki haɗo kayanki ki zo mu tafi gidanmu. Wannan ai da gangan ne. Yau shi haka za ta faru. Kin ga haɗo kayanki ki zo mu tafi. Ni fa ba zan iya sakin yarinyan nan ba har ga Allah. Gaskiya ni Umma ba zan ke kika koya mini in bi mijina. Masha Dan Allah. haka ni yanzu Masha Allah. in bu da ba saki na yi ba ni ba zan iya. Ba ma zan iya saka ki balle ina ni na wannan batan basira wai roƙon Allah da goge. Ba zan yi ba. Ba zan yi ba. To wato nan kin bula min ƙasa a ido kenan a gaban miji wato miji ya fi uwa ko? Kar ki manta ni ne ce na cikin ki wata tara. Ne wahalan naƙuda. Na tsuguna na haife ki na raine ki kika kayar da kika haye ganki ya sha'awar ki aure ki so da haka ya fi ni kenan ko ba haka bane ki je ki hado kayan ki zo mu tafi in dai ka ji ba ka ki gani ba dattijan Allah ya kara da kafaɗi Allah ya kara da kafaɗi in asirce ta kai billahi lazi na san boka na zan bi ma a karya asirin nan ba abin da ne mata kawai tauki ne da kauna to hajiya isa ko to ba wani abu ne in asiri kai ni ma na san boka da malamai ba daya billahi lazi na san yan tsibbi kala kala wallahi sai ka sakar min yata ko ana ha maza wallahi sai ka sakar min yata rigiji to kwarkwata ta gano kayin ne kora ta lasafta ga gurin cin rani nan to fa ahir ba yo dan babu ba hayaki me bidda na kogo hayaki ba zan taɓa yadda ba in ma haɗo baki aka yi don a cuce mu ni da yata to ba zai yiwu ba in za a irga mata aure ɗari na yadda alƙamar ba kan ta farau ba wa taɓo mani ke ne kai ka taɓo ni auni kai ne me kuma da ni da kai dama gurin ka zan je har kofar gidanka yawwa in same ka kai ka kulla aure tsakanin mati da yata saboda haka yanzu ka je ka kwance wannan kullin auren da kai tsakanin su ni ne kuma in ce miji da matarsa ce kwanci auren to kaga ni wai haifa min yanda tukuna wai haifa min ita taki to ni na haifi yata nake da iko da ita saboda haka ba na so na fasa a kwance auren nan jiya mun gaisa da ke lafiya amma kwana ɗaya tak yanzu ki haɗu da ni kina ga mun me ya faru mafarki nayi wai yana turo ta dukiyar da ubanta idan mutu ibar mana muke samu muke cancana ita ce take zuwa tana ɗiba tana kai mata ashe dama auren biri a sama aka yi holoko a ƙasa to billahi lazi ban yadda ba mai raba ni da ku da kai hammati sai dai Allah a sakar min yata kawai kewa mafarki nake dauke shi gaskiya ne mafarkin ki ya faɗa wata kila kin ci abinci cikin koshi kina jin gumi duk wa'annan mafarkin shirme ne ba wani abu arziki bane mafarki wani yana zama gaskiya ne yana zama ƙarya saboda haka wannan gaskiya na yi shi mafarkin an yadda ni ga alamarsa da gaske ne kai ni ban yadda ba kawai ban yadda ba a sakar min yata kawai kai ko da baki ya kada da kai ne an hana baki ko a cinye dukiyar mijina Allah ya nuna min a mafarki wallahi ta Allah ba ta ku ba kuma idan baka kwance ba zan je in gaya mai gari na san gurin kofar fada zan kai kara gurin hukuma ni za a gaya wa abin da ban sani na riga sani wani layar ce min za a duniyan nan wani wayo za a nuna mini a kan wannan ya tabin lalin sai da garin na ya tashi na dinga zuba bala'i kenan da kowa ka tafi kana mita na gani ba ni ma na iya mitar ai baba ko nake saurari abin da ya kawo gaskiya abin da yake faruwa baba fi sabilillahi mu fa yana ci mana tuwa ƙwarya haka kawai duk gari ko ina ba an zaga irin cin mutuncin da ake maka a cikin gidan nan kuma na ji muna gani mu abin da muke gani baba a kawo ƙarshen al'amarin nan kurin yarinyan nan baba ka sake ta kowa ya huta kamar yaya in sallame ta kamar yaya in sake ta kun aura min ita ne ko ne kuɗi da uwa ku na auro yarinyan nan ne to amma yanzu baba shikenan kawai mu muna zaune duk yadda muke dinnan sai a zo ta cin mutunci a cikin gidan nan a dinka ci maka mutunci muna zaune ba za mu da wani mataki akai ba to me ne cin mutunci da abin da aka yi min akan na da aka dora sai me kuma ba ga ni garau ba
ta zage ni ta ci mutunci na sai me duka mu ran da duk muka sanar ta yi da kai duka to haɗe ku zai gaba ɗaya mu da ku duka yo hada mu maka dukan da sai ka kasa tashi hada ba maza ai sai ka ta kasa tashi yawa a zubta mata hakoran gaba mai haɗiye kuma ni ban ga shishigin da zai sa ku dinga shiga sha'anina da waɗannan mutane ba me kai ku ne na hana ku shiga cikin gidana na rasa ya ake kuke jiyo irin waɗannan labaran abubuwan da ake min to ba labari da babu yake yi ba duk garin nan fa a sa abin da kan makota da suna jin fa abin da yake an buga ka da ƙasa sun samu labari an tugure ma hanci suna ji an mari ka suna ji shine duk abin da yake damu to kai na farau na mutu ba ina nan ba na daina ci na daina sha ina nan fa ni din ne dai da kuka sani malam mati ni din ne dai ina nan a matsayina an da ke na an zage ni an ci mutunci na ina nan dai a inda nake sai me kuma to na ga take-taken wallahi idan ba tashi tsaye nai ba a kanku wallahi za ku zame min matsala a rayuwata ta duniya ku fita daga shirgi na idan kuma ba kun ki ku fita daga sha'anina da wannan yarinya da kuma wannan uwar yarinya wallahi zan muku baki zan tsitsine muku albarka watsa muku rayuwa ku shiga duniya dama yanzu ba ku shiga gida na so mun hauka zab da yawu dama ba an fara tunda ba mu shiga gida fa yanzu a'a to amma dai kuma wannan wani abu ne daban ko ba za mu dau mataki don gyaran gidan ba tun da ka faɗa ka bari yanzu abin da nake so ne shikenan amma dai a dan ya gama dan abin da zamu dan na me ba abin da zan iya baku ku tashi ku bace min daga ni ku tashi mana amma hajiya wallahi na ga wautarki wai a ce ki dauki aiki ki ba mu wannan tsohon kin san ga yadda yake ni ban ma san ma haka yake ba sai da muka je gida ashe ko tafiya baya yi ke kuma a ganin ki kin dauki aikin bashi ganin kike zai mutu ki ci gado ina sane da cewa ya miƙe ya samu sauki yana zaune daram yadda kike wato babu inda jikina yi daɗa yin sanyi ya mutu illa lokacin da na je na sami yarinya nan har a cikin ɗakinta na ce ta ɗauko in ta zo mu tafi ta bar masa gidansa aiko sai ta ƙe ƙasa sai ca ta mini ita sam wai ita biyayya aure ita ba za ta bi ni ba ita gari gidan miji gidan iyaye wai ta zaune haka za mu zaune to wallahi hajiya ni dai ina faɗa miki wallahi idan baki tashi tsaye ba wannan dattijan da kike ganin shi yana tafiya a karkacen wallahi sai yana nan ke koki mace ya ci gadon ki ya ci ta ikki gaskiya kuwa ai ko dole in miƙe tsaye dole duk yadda zan yi in ga na raba auren nan sai na raba shi saboda makiya abin da suke jira kenan su min dariya wannan shine garin neman gida an rasa ido kai jama'a kilu ta jabau kwadayi na ya ja mini yau la ilaha illallah makiya da masu suke suka duk abin da muka dan tattara shikenan mun rabu da shi mun koma maula to ta Allah ba tasu ba Allah gani gare ke ko ta asiri yan nan sai na fasa auren nan sai an je an lalata auren nan saboda na lallaba ta nake yi taki gara in bubo kayan bu malamai in bayan tsubu a samu a kashe auren a raba auren ta gara mu zauna ina kallon ta yafe min wannan gidan auren nata kai Allah ga mu gare ka Allah makiya Allah ba dan darajar manzo sallallahu alaihi wa sallama ba dan nayi imani akwai Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba da tun makiya sun ga bayana sosai ma daga na talauce na tsiyace Allah bai yi ba Allah ya fi su ai ba zai yi bane na gode da wannan damuwa da kika nuna a kaina na gode saboda haka yau ina cikin farin ciki da jin daɗi domin na je na gaishe da mai girma ɗan mai girma mai martaba sarkin gumal na je na gaishe shi to alherin da yamma sai na ce kuma ba za a baku a baya ba yau a ɗauki kaza guda ɗaya a cikin kajin nan a yanka amma kara da wacce take kwanci ko wanda aka ji ta fara kyarkyara ko ni kadai ai zan cinye kaza akuya za a kama a yanka akuya kora rago warkwata ta kalo kayin mai kora lokacin nan yadda zan yanka muku rago a gidan nan ai sai da ku gani a makota ko kun bi son almubazzaranci ko a jaju a'a san da zuwa hajiya ba zama ne kani ba mati ina so a yanzu zuwa na biyu da na yi kenan cikin gidan nan ka sakar min yata ta karfin tsiya ko kuma in maka tonan silili tonan alatsi ne a cikin garin nan in fasa wannan danyen kwan kowa ya ji warinsa ne fa aure da muke tare da wannan yarinya ina kan tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba na musguna mata ba na cutar ta ina adalci da gwargwadon iko kuma tana so na ina son ta ya zaki zo ki sa in yanke igiya aure na da ita ni na haifi abata ka bani
a bata ni na baka ita. To ai baki kika dauran aure da ita ba, waliyai maza ne suka daura aure. Da uba namiji ba ake ado ba da uwa mace ba. Saurara ku saurara ina da magana. A matsayina na babba a gidan nan. Kana ji malam? Ina jin ki. Rubuta ma takardar saki kan sake ta. Na kin da sake ta. Kin ji ki. Hajiya, abin da nake so da ke. Ki sa tun su yarinyar nan da ragowar mutuncinta da ƙuruciyarta. Kin ga nan da shekara biyu, ta shekara biyu a gidan nan, ta za a ita yi. Sosai. Kin gama nan ba shekarun ba ne yake. Ya ce ta rako kuɗi ma haka. Ki sa yarki a gaba sawun ku alkafa ki tafi da ita gidan. Kyale shi zai saki ne. Dole sa zai saki. Allah ya miki albarka. Ke taso. To Allah ki taurara. Kamar yaya? Ya ne. Mugun takara ta koma kanka. Mugun takara ta koma kanka. Ke wannan? An gaya masa. Ya ci ma mutunci ka ji ko. Billahi lazi waye kai. Uban ku. Tsohonan Kama ne ta. Kin ga ku dole ki tafi. Sa ka nayi. Na sa ka ne. Dan ta zage ni zagi ne aka yi min a rayuwata ta duniya. Akan wasu ta dora. Dan ta zage ni sirika ta ce ba. Ta ba shigi. Ka zo ka mare ta. To ka mari auren gyatumarka. Na kai ta saki ɗaya marin nan da kai. Iskanci za ka yi min. Hajiyar uwan matata za ka kai da mari. Ka gauza mata mari ka bayar da ta. Zai da gama ta yi. To ni din banza. Amma ta zage na kan da aka dora zagi ne a kai na. Hakuri zaki hajiya. Ki tafi da ita hajiya. Hakuri zaki hajiya. Ya ake da matakin da ai na dau mataki. Ki tashi ki bu uwar. Hakuri. Wannan mamutsa bakin da kake yi me kake ta? Kai dai na san ba tunkiya ba bare in ce ta kake. Kana mamutsa baki zagin ta ke Zagin ka taifa a gaban. To me dan ta zage ne banza ta zaga. To kuma ita ina ta mu sai ka sake ta. Na sauta. Wallahi ba ta sako ba. Ta saku. Aikin gama ya riga ya gama. Ba wani magana in yi haƙuri shika nayi kuma ba kowa ne ya ja ba kai ka jawo. To uwan mata ta ce fa. To amma dai dan Allah da annabi baba gaskiya bi sabilillahi bai dace a ce kayi wannan kasassaba shi dan yarin jaye ka kayi wannan bakin baki ba. Kamar ya shi dan yarin jaye ne kafin shi dan yarin jaye ne in yi shika kai shi dan yarin jaya ka daga hannu ka koda sirka ta mari a gabana a gaban kishiyoyi a gaban yarinyan nan uwarta tana tsaye kamare ta. Gaskiya to aiwa ba ne mutane tana rage hawa. To menene dan ta zage ni zagin nan me zai min? Shekara nawa ana zagin namu kuma ga mu daren daƙam. Shekara nawa ana ci mana mutunci ana wulakanta mu. Ba abin da ba a mana an nuna mana hasada an mana bakin ciki an toshe mana hanyoyi amma me mun zama kainuwa da shan Allah kuma bakin da Allah ya tsaga baya hana masa. Wallahi tallahi baba. To gashi an buga an bar mu. To yadda kai ma zaka buga ka bar mu. Zaka buga ka bar mu. Kamar ya zan buga an baku. To baba tun daga himu ba ka ci ba ka sha da dukiyar nan. Saboda Allah ba dole ka zo mu ce zaka buga. Zan buga za ku buga gaban mu. Kai haɗiye mana shine zaka kama min ko ba kai riga ka jawo ni kamar ka ja raƙumi. Dan Allah dan annabi baka haka janye. Ba komai na janye amma shi kafa ko ƴar gwalce na sauta saki ɗaya amma tunda tana ciki zance ya kare shi ka ɗaya ne dama kuma kai ka jawo. Kaga yaki mai fitar can da na kogo. Haɗe, tun ɗazu nake kiran ki Saratu, haba yar samalmalai yarinya, tun ɗazu nake kiran ki zo ki karɓi kuɗin cefan da kin ga daga yau kuma na koma ɓangaren ki ai. Ka gani fa ina ganin ta uwa ta zama binta zan yi. Kamar yaya? To na gaji da zama ba zan iya zama da kai ba tunda har ɗanka zai iya sa hannu ya daki mahaifiyata kana ji kana kallo ka kasa tsinin. Amma ban ɗau mataki ba za ki ce ban tsinin da komai ba, ni da aka yi sha yanzu magani yanzu. Yadda gwamma take a kwance a zaunan nan kamar an juya tifa birji ana gaura hajiya mari na ce na sauta na ce kama da bakin aure na da uwaka a gaban ki ba aka yi wannan na faɗa mataki haba Saratu ba zan sake gwamma ba
ya zama ba matata bace. Yaya gwamman me? Menene ikawo zancen saki ne? Abun a shashin namu. Ka dau mataki ka saki ni to ban saku ba. To. Sai da ni in sake ka. Ban saku ba na ce. Ni ba ni da bakin magana don ke ba a matsayin ke ba matata bashi. Yanzu ba matata ce ke ba da wata magana da ke. Ko kallon kin ga ina yi ba ki ni kallo ba. To a dauri kashi ko a bata igiya. Kai bari in gaya maka zaman ƴaƴana ma nike. Haka din ya fi mun daɗi ya fi mun sauki. Zan ci da ƴaƴanki amma ke ba zan ci da ke ba kuma in kika hau masan gida na ban yafe miki. Dama me kake mun? Ba abin da kake mana. Ga dukiya nan rababa sai mun ci. Ba yanda zaki da ita. Sai an raba gado. Sai an raba gado. Kai za mu binne. Shige mu je in dauko in baki kuɗin cefane in tafi. A ba zan shige ba, ka hada da ɗaya. Ai a hankali za a yi mu je in baki kuɗin cefane in fita in na daba gurin zan daba. Gaskiya an baka saki ɗayar ba. Za a yi don Allah don Annabi. A saki ɗayan? A to menene tunda na auro ta nake ƙara ƙwari. Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki. Wai sai wura ɗaya. Daga ina malam daga ina? Kawai ka zo ka samu motar mutane a je ka daga gunza mata wuta. Kai ne mai wankin muruci a nan gurin? Kai ne mai wankin muruci a nan gurin? Wankin na zo na ajiye mota ba a wanke min ita ba. Tun daga dawo ta daga Amerika. A wannan kai daga Amerika ke? Ita Amerika mana. Take ka kura Amerika. Ta ina kai biyo? Madalla gwammaja. Na sakata na je gaya. Daga gaya sai na burkita ban tsaya ko ina ba sai burget. Sannan da muka mikawa sai India. Kwana na 46 ne ko 46 ne sai Saudi Arabia. Muka je da shugaban kasa Saudi Arabia muka zo nan muka shuru da shi muka yi dungun. Sai muka yanke shawara. Sai muka yanke shawara sai America. To shi ne daga America na zo nan da fatin ɗin da ajiye. Lokaci kalli kulin ƙariba amma kai haka kullum baka san yadda kai kalau kake kuwa? Ka bi na mutum mota kwata a duniya. Garzali. Ka bi na mutum. Wai motar nan tawa kawai ita da mota aje ringa gunza mata wuta ni ba turo shi ne ba sa shi ne ba. Na'am dan Allah ka yi hakuri. Dan uwana ne ba cikakken hankali gare shi ba. Ba da cikakken hankali. Kuma na yi magana ma wai tambaya ta yake wai idan ta wuce ina mukullin. Ina ku takardun motar. Kai da Allah na zuwa. Why is your particulars? Kai ina ID card ɗinka. Dan sanda ne kai. Na hawa mota. Yes. Ma'aikaci ne kai. TBI ne. Ina zuwa. Na Honda, Peugeot, Toyota, Golf. To shikenan. And penalbitin. Kaga ne yau maka penalbitin. To ne yau America penalbitin da ni kadda ita sambal. to Kenya na sa gaba na take. kaga mutum wannan amma tsakanin ku na shiga ba rabi. Hade na gafara. Wallahi ba dan kayi wannan maganar ba. Ana yi mana sace-sace a nan gurin a sace mota. Ni nake turo su, ni ne shugaba. Ni ne president. Sha Allah garzali. Ni ne shugaban nake barayin duk duniya ni ne uban su. Da za a turo ƴan ruwa. Haka ƴan ruwa mun ne uban su. Wane ne? ƴan ruwa. Za ka ja a bamu kashi dan Allah mu je jikin ya hakuri alaji. Ya hakuri. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ma malamai sun ce hauka kala-kala ne arziki ma kala-kala ne. To shi dai wannan ga irin nasa ka haukan. Ba hauka ba ka zo ka tadda mota a ajiye ka ringa kunzuma mata wuta. Salon ka sa inji na ya buga. Kuma ana magana kana cewa ina takardu. Ba dan jaza wani masifa jazawa kai bane yanci Allah ya sa ka warke. To amma dai Allah ya sa ka warke. Din da babu anan bari na shigo wancan shagon sai na kawo mana. Bari in tsaya. Kira ne Dawo da leda sai. To ba laifi.
gari ya gari ya aiki idan kika yadda kika bani haɗin kai zan aure ki unguwa ki da safe unguwa ki da dare unguwa ki da asuba unguwa ki har da dare ba zan miki shi ba billahi minash shaitani rajim bawan Allah matar aure ce ni mijin aure ne wai ya da Allah ya kika yadda na aure ki da aure na da naki an yi mata da sauran amsai saboda ka in kika yadda kika bani haɗin kai ba wani a ba wani matsala da abubuwan da nake zai ba da wahala zan yi kokari na danne shi Aisha kai ba Allah lafiya wato da na ji duniyar wata sai na karo na ganta ka san me kake ga kuma ina so mata ta ce ba mata ta ce ba ka da hannun ka ci malafar uba ka da auren ka da yawa da an yi mun zama mata kenan mata za a nace ma ba ce mata za ka ci malafar uba mata ka ci malafar uba ba wala ba ruwanka ba hankali gare shi ba kana gare shi taba hankali ka gani ko hadiye Alhaji dan uwana ne ba hankali ko ma dan uwanka ne ya tare mai daki na yana magana wai sai aure ta ta ci malafar uba yau sai na ga ina zuwa Alhaji dan Allah kai ba gani ka san waye da biyo ne wannan sai na kai wannan sai na kai Alhaji mu je ban fai idan muka je ban fai a zauna a kaje kumallo kowa ya karya azumin sa ba shi da hankali ba ji ko hade ka gani ko kai ba shi da hankali ba ku mahaukaci ne amma haka gashi kamar cikakken mutum da kyakkyawar kamala haka ba shi da hankali da hannu na da rubu da na fahimta wannan siriya mu je kuma gida da Allah ba wani ni ne wanda ne uwa ne makarbiya na je na turmutsa su kai ina a cikin inda take ko sun duba ka taba zo ba dan sun duba ka taba zo ba kana magana wani da ka sa a ba mu kashi wannan dama na san ganin ka na aike ka America baka je ba shugaban America ya bugo min waya muka yi magana da shi ta dabban yace baka je ba to zan je da je ko a babur ko a caba to mu je ka mu je kenan ba abin da ke bukatar a duniya sun ka jefa wa cikin bala'i duk inda na je na zauna ko yaya muka dan zauna da ka dan yi bukin ka bata shi ke da kuma ka tabbata muka cika ka tsoko na mana rigima saboda Allah ne haka kana yiwuwa da hakuri da kake nema abin da hakuri bai baka ba to farje ka ne baka ba gaskiya ne ba ya ishe na a tattara zani hukuma kauye ai dama ni ban ji da kunne na ba kai kace baba ya ce babban mata gidansa shi ya faɗa wannan to tun shi faɗa ni yanzu kuma tunda ban ji ba koma zani gaskiya koma zani kai muna ta kawo goma to tashi da kai gaskiya ne ai ba komai ai ka zo fa ba wannan a koma wannan kare tashi kawai kuma ga Hajiya, me na kuka? A da keki? A hana ki yarki kuma ki zara ido kina kallo? Ai wannan da sake ya za a yi a ce wai ki je gidan har yar taki a ce a da keki kuma a hana ki ita ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni a mazauni na ƙawarki ina baki shawara
ki je koda da kattai ne su je su fito miki da aiki daga gidan mijin nan nata datti da mashi da mutunci ina baki shawara. ni ba abin da yake damuna a cikin kokon zuciyata kokon raina illa irin yadda na je gidan nan a gidan surukai aka mare ni kuma sannan yar ba a bani ita na taho da ita ba ta biyo ni ba ita ma. Aina za a baki ta wannan abin shine idan na tuna ike tsaya min a rai nake ji kamar in dora hannu aka in zinga zintuma ihu mutan garin nan su ji amma ko da karfin tuwo ko da tashin hankali ko da jidali sai na je na dauko yata ko a kazan doro ta sai na dauko in ari na haifa ai ba wanda ya haifa min gaskiya dan ni ma na goyi da bayan ki wallahi idan baki karbo ta ba baki amsa sunan ki ba yadda na saki ya aka kika karaya haka wallahi koda da kantai ne ku je ku fito da yar daga wannan gidan ba haka ba idan ba haka ba wallahi ina baki labari Hajjaju amitata da ke daga yanzu din nan ta kare kuma na daina zuwa gidan ga koshi ga kwanan yunwa kai mai son banza na shiga uku na lalace wayo Allah na ba a banza malam mudin ya haka ba wayo Allah ya ta na shiga uku na lalace ihu ya ta saratu wayo ta sai dai abu ta sama wallahi sai dai abu ta sama haka kurin ba kira ba abin da zai ci gawayi haka kurin ba laifin tsuguna ba na zaune ba na tsaye so ki ce sai ki raba ni da matata ni zan ga fitsara na ga mai fita ta kofar gidan to shi ke babu guri babu hanya ki fita magani babu hanya ya dace na zo dauka ina taba ganin irin wannan yaya me kai menene ne wai ta zo ta daukan min amarya za ta fita da ita saboda ya dace muna zaune lafiya ba na son auren kai kadai da yana miji kyale ta mana ta tafi da yarinyar ta gari ai da garin sa ke me na ke ba na sauke bane ani ban sauku ba ku kyale shi ka kuro gashi na banka ne ka sai dai mu kwana a nan sai duk wanda daga yaban zace wallahi ga yaban zace ku da hun wafi ne ya dire gida zan ya gaba da ku gaba ɗaya mun yi kasa a nan billahi me mai ra'ayi to a gwada mana dan Allah ana aure dole ba fa za ki fita ba da yan nan ba fa wallahi kin ana aure ta zuwa malam kai kin isa kai yanzu dan Allah ban da darajar baba wanda ba ta mai kasa da ita ba kai me kake tsaye ka gwada mana a gwada mana ba za ba dan Allah ne ina zuwa an su assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya yan uwa musulmi ya ake hayaniya a haka ne ai abin bai dace ba ai uwa ayi hakuri da Allah a bar abin a cikin zukata ai an gaya mini dai abin da yake faruwa ne mafarki ba fa gaskiya bane wani abu ne kalilan shine yake zama gaskiya amma ba komai ne yake zama gaskiya a mafarki ba idan kin yi mafarki kar ki dauka wai wato ainihin abin haka ne ba haka bane ba da Allah ayi hakuri a sa abin na zuciya ruwan sanyi kai kuma bawan Allah abin da nake so da kai shine abin da ya kamace ka wastausu bin nisa'i khairan to fa inna kunna khuliqna min dhila'in wa inna ahwaja shay'in fi dhila'i a'lahu ko bai haka bane haka ne aka ce kai nasiha ga bisa mata sha'ani na mata ana tausa ne saboda su mata an halicce su ne da wato ainihin kashi na haƙarƙari ka gane saboda haka sai ana yi ana tausa su ana musu nasiha ana fahimtar da su sai su fahimta an gane na'am bayan haka ba da dalik wannan wato ainihin mataka da ka wato ainihin sake ta bai kamata a ce an yi haka na da ke alhamdulillah rabbil alamin sai magana to alhamdulillah shi kuma wato an yi min wato ainihin korafi akan wa'annan tika-tikan karci da aka tara kage idan ba a yi musu aure ba fa za su iya wato ainihin fandarewa su tunzura su shiga wani labari na duniya kuma daban su fi karfin ka dan uwa to alhamdulillah na gane bayananka kuma ka karasa ni a tafarki madaidaici shi daɗin ilimi ke na yafe muku duniya da lahira kuma daga nan zuwa kwana 7 ku nemo mata nagari
domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kai uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari. Gaskiya ne. Ku nemo ƴan mata masu tushe masu usuli halan ne bincike a aure. Ku kako nawa ne zan aura muku ko kuma ku kwantar da hankalinku na yafe muku ni ma ina roƙo ku yafe min. Ni ma wannan nasiha da kai wallahi ta tuna min da irin nasiha da mai martaba sarkin Kano Sunusi Lami da Sunusi ya mana. Ice mu dinga haƙuri a rayuwa. Alhamdulillah. Wallahi tallahi Allah ubangiji isaka maka da alheri. Na ji kuma jikina ya sanyi. Yanzu wannan magana ta wuce har abada a gona. Babu rigima. Ki ba mijinki sau da kafa. Ki ba mijinki shine kafar tafin aljanna take kafar tafin kafar aljanna. Ku yafe min yan uwa. Ina zuwa. Zaman lafiya. Gode. Ba wa mamma. Kai har an gama ayya mantawa ne haramun ne ai ashe namiji ne ka aikata fi'ili haka kuskure ne ya fi mutum to a tashi lafiya ta zaman ta dakin mijinta a tashi lafiya tashi lafiya ta zaman ta dakin mijinta Allah ya saka maka kuma nasiha da kai Allah ya baka lada ki ba shi haɗin kai da abin da ya ce ki mijinki ne da abin da ya ce ki mijinki ne kin ji ko yawa haka ne babanta yawa ke ba zan ki bane ke ba na take ki bane wannan la yashkurun nasi la yashkurullah ko bai gane bane Malam ina da magana ne. to masha Allah Ga mu da abubuwan kiwo kaza, akuya, shanu, urago amma ba mu ci. Za a dinga ci yanzu ai na zan gyara daga yau na gyara halaye na za a dinga ci. Kuma bugu da ƙari magana auren ku za a yi bididi ba da lokacin auren ku dai ku samu. Kai hade. kai ma uban Aisha kai. To Aisha ka da larura ce. haɗe Allahu akbar haka yake to haɗe to ka gani In dai za a ce ya haɗe to a dariyar ya haɗe alhamdulillah shi haka aka halice shi haka halitta take. Tun da ya waɗo daga kan kuka. Haɗiye tun da ya waɗo daga kan kuka shi ke ya zama haka. to kai to ikon Allah to ga ƙoshi Ga kwanan yunwa kai mai son banza ga motar kwaɗayi. kai in dai ka ƙi ji Ba ka ki gani ba. daɗijan Ehe, hoɗijan barka da zuwa amanar lulaye kaga yaƙi mai fitar can da na kogo. rigito to kwarkwata ta gano kayin mai kora Ta lasafta ga gurin cin rani nan. to fa ahir ba yo dan ba ko ba hayaki me bidda na kogo hayaki me bidda